me yasa za ka yi mana haka dan Allah? Kuma ka ce min za a samu motocin na kan lokaci. Injiniya, ɗaya na tada ta tana ta wata irin shakuwa, ita kuma wannan sai wani bulbula hayaki take yi. Daga motocin ɗaurin aure har zuwa manyan motocin tirela da manyan injina. Ina gabatar muku da MRS Stallion Extra da kuma Stallion Extra Premium domin manyan motoci masu aiki da diesel. Muna kuma gabatar muku da Premier Full Synthetic 5W30 da kuma Premier Extra 20W50 da kuma Premier Motor Oil SAE 40 da kuma 50 domin ƙananan motoci da kuma Premier 2-stroke engine domin ƙananan injina na ban ruwa da kuma keke napep. Da kuma baburan hawa. MRS Engine Oil mai karfin ingarman.